Abatuhami, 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 Abatuhami. Ya shewa atiku abatu ami atiku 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 la ilaha illa illahu abatu ami yesu na wanda ya kaji mwa ya ewa ya juya abatu ami yumbari shewe chiken bidaya muwanzi ni haya abatu ami wa karifafa iki aigida koda jenu kwa abana wanda atayini fika mbitana ga aya nzaya mwende sayyar ka la ilaha illa illahu abatu ami na tasdiki mai sifata da kaifanta hu abatu ami shugulahuti umbuta jabaruti umbuta cikin awudin kana su to mai rufa'ahu abatu ami salatul fatihi baya kai watiku abatu ami wa sanya mazauna yan gabanai da sunguran mulku abatu ami sa ahalin sa da masu biyar sa sai in tabbata babu in wanzu babu mu kauce shauku abatu ami sani da buwayar shawati jani inda ka kare abatu ami kuwa gibri mama dogara ta cikin kana tare abatu ashe babu in shi ya mawankan ruhi to ka yarda bane zan wasarki a tiku da kare abatu ami a tiku lai ka sake diban dubun baiwarka abatu ami sa a jikin bawanka mai sanya tsaren yabonka abatu ami a tiku a duba ku kara muhabba duk cin kauna ke ka dange zukata duka abatu ami ba ba tiku cikin alam babu mai iya nishi abatu ami ya ba ba tiku a sheruwa bayan magan sakishi abatu ami ya ba ba tiku da mun shiga tasku magagar jalin uban sulawi zama ka da tashi abatu ami san kamurani an yi karya bari ya fadi ka abatu ami cikin sha'unonin shewo yau ka fi duka dauka abatu ami ga dukan rabi in ku ba mu mu karbe in duhu ya aske ya imam shagati ko mu dauka abatu ami cikin bar'ama shi da kai hadara aka bude abatu ami jamilin jidan an yi aiki zama rai ya dade abatu ami ga wayar kulla matakin Allah do a ganka barka a soka kofar ka ta babude abatu ami cikin kada buya na ga filin kana basa kai abatu ami mutu na sani ko kafalan kai ka sa salai abatu ami a tibu da bani dawa aka bani maza sai da maza an kai ba maza bisa juye abatu ami kabira gidan ka tiku na mai abu mamaki abatu ami ya hakikar su fanci a yau ba irin ka tauki abatu ami abu na kuma shida eh a tiku ku buda to akwai tasiri a cikin lamar ka da zauki abatu ami kuma sariya mu gudu arewa tiku kai ko abatu ami abinda ya kare koko ba shi kan so ya sako abatu ami ya kai na munta to ku yarda mun zanta eh a fili shewa da ku ya gare ka na duko abatu ami kamira gidan ka na ahmadin yarwa karshen bude abatu ami ruwan salkar ka ga wanda ya sha ko kasar tamadi abatu ami ya ainu muradi in we do we daddy ashe sai ka so an kai yarda mana zaljudi abatu ami akwai magana da yawa ciki nai ajal ko fahimta abatu ami shi aka sada duka rijala yanan su kauta abatu ami ka sabi yakini ne a wancan karni in atiku yake baje matsalar kauni in ta je gata abatu ami ya uban su kalifan farit jani ka wuce raini abatu ami bugunnun fashin daga talawi kuriya bayani abatu ami masani imani
ƙuri'a yake ni in kade kaunarka a tiku ta ishe mun sukuni abato ami ga kara tsirawa dai mu je ba sakan kominti abato ami abarayya hi kai nake so su fa ko zati abato ami wa ba mu sabati gida ko titi da karfin kuwar shakati ku muke daga sauti abato ami duko kace wanda ya saka tilas ya kwana da aiki abato ami ruban darakake idan ka sakwa kuma daki abato ami aba shaka hafizu to ka bude kanzu e ana yi ko ba ayi mola ya kun fita farki abato ami ne ga bakaci mu yin kura da mu fada da tsarin abato ami guda kake na biyu babu shi kai kadai kake akan abato ami ya dai kiyama shehu kun gore himma duwin da boye kai ka haska shi hissan wa ma'ana abato ami ayau dirka kake wanda muka rike akan jahu abato ami magautan gausi ba su motsi gaban ka imamu abato ami kana kashe samu ya zuhurin ilmu da taku suka je kai a can suka gaka da gemu abato ami na ka jan kai babu shi karkata da batun sa abato ami cikakke yake ta ko ina ya kurewa a kusa abato ami ka so shi kai nisa mun kira ka amsa idan ka kishe waje ku wallahi sai ka na kasa abato ami kudi ne kai mara kulle zumar da kalasa abato ami wayar shawa abin fituwa ta kai ne wannan abato ami lazumi kai ne ai batin na gida ne wati kwati kwati ku ismin ka ya ishe kaunin abato ami ya maga ga iyaka mai wa kowanne rai bulala abato ami maza kake shewu karo da ku babu dadi Allah abato ami abun mamaki in cikakken aiki to shagal tar zamzam kare ku kan halitta kullu abato ami amma mana kai lallai jiki ba shi jure duka abato ami azalmai ne ma ke da samu ina masannin ka abato ami wajen jagora to ku ba mu mukara kuna kallo sanadi na kaunar ku ne na ci sarka abato ami rubun sama ne kai inda duk mai zuwa ya jakai ni abato ami suna yin tasu kana ta gausi ina suka gani abato ami an kashe ta tashi ayo wasani shi mafirin jaye sun bar tukan ka wasu sun binne abato ami kani da idanu baya sawa a gana a tiko abato ami ciya kuwa in ma kyauta ya za ta san kwa tiko abato ami riga mun waye sai kai 40 dan a a a a budu kake sauri ba shi ta dokan shewa tiko abato ami yin bar shawu karayu mai jada kai ya kasa abato ami kullun shakati jani ya mai kuri mai kumsa abato ami izinin da tijo ka baje yan banjo to manga ta kake la ilaha illallah amsa abato ami a tiku ku yarda da mu da kauna da rake maku abato ami ku tabbata ba mu sani da kashe fi mu dinga yabon ku abato ami da dan usmanu shewa da majnunu ruban ya lagar su da kaunar ku mu roke ku abato ami sabida buwayar gifuri madafa'in mu buhuri abato ami sabida isar da tija baba ali da kare abato ami shigo lamarin mu dan murabu sinamu sabida isar mai hula salafiyar mu ta dore abato ami sabida isar shau salu yan kai tifati ku abato ami ya mana domin mai garamiya shiwa tiku abato ami ya mana shihu ku tsaya mana shihu mu ya goda di kar su sanya mu bar kwa tiku ina da daga mu kafa da shakki sanin wai kafin ga abato ami yaban shakku musa kalla dan baitukan mai jega abato ami sai ana sarau tare muhammad daga mu in mafi ayatu mu kara ni san da ya fakirga abato ami na so a tsaya mun dan shewa mai ba tsari abato ami dan shewa jibu da shakki suleiman mai dora kare abato ami dan maman chota a yarda mu kaita domin abaya zan
shehu Musa kalla alkairi abato ami ana maganin kai boko alfari ko shirka abato ami kace mana mi taiban kai sarki a jiko fidaka abato ami shehu baba in shehu shi yayo tarhe murhu Ahmad Abdullah na da umbalalwa mana taka abato ami la il abato ami Abato Ami.